kana a gaban ku a matsayina da mai gidana muna gode muku domin addu'o'i wanda kuke yi domin mu domin tsayawa wanda kuke yi domin mu ubangiji Allah ya saka muku so ina kira ga gwamnati shugaba Buhari the vice nashi the secretary to the federal government su yi kokari su fitar min da wannan yarinya domin yarinyan yaran nan an kwashe su tun 2019 wa'annan da aka sake su ba su fi wata daya ba aka fitar da su yau yarinya na tana da wata 7 da kwana 11 gwamnati ke yi kokari ya fitar da yarinya na ni kudi mai dame ni ba kudi mai dame ni ba ni ina roƙon su su yi kokari fitar min da yarinya na cikin koshin lafiya shine damuwa na kawai ina gode ma mutanen da suke mana addu'a kuma su ci gaba da yi mana addu'a tun da Leah ba ta dawo ba ci gaba da yi mana addu'a tun da ka wuniya sun fitar da saƙo cewa effect from October dele za su fara kashe yanzu muna operating October Monday za mu shiga October ina roƙon gwamnati ina roƙon shugaban ƙasa yanzu tausayi yarinyan nan yanzu tausayi na yanzu tausayi baban Leah ya fitar mana da yarinyan nan sai na damuwa na kawai